Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau a garin Birnin Gwari, 'yan bindiga sun shiga sun shiga cikin gari sun kashe wasu manoma guda 3, inda a ciki suka kakkashe musu matayensu, suka yi musu asarar dukiyoyi, suka ƙona musu dukiya, suka baro manoman dai ba tare da sun ji ko sun gani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manoma suna ta addu'a da mutane ana ta addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana wannan sauyi. Masu saurare muna roƙon ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ganin ta kasance a cikin cikakken bidiyon nan wannan wa kawo muku mai tushe da kuma asali. Muna roƙon ku idan ba ku ma subscribe ba ku daure ku danna mana subscribe kana kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. Mun gode muku da irin ƙoƙarin kasancewa da mu a kowane lokaci cikin wannan tasha ta mu mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa har ila yau dai 'yan bindiga har yanzu ba su haƙura ba, suna ta kakkashe manoma, makiyaya kuma suna ta ƙwaƙƙwace musu shanunsu da tumakinsu, suna zuwa kuma suna kakkashe su kuma suna tara shanunsu suna siyarwa. To masu saurare a nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu. Muna fatan idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku yi mana subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shirye ba tare da wani ɓata lokaci ba. Mun gode.